lardin Zazzau. SBSP Production al'umma mun yi ayari. Khadija Ibrahim Zazzau shine ake ta kirana. SBSP Production baki da tsara. Idan sarki ya zo fadawa tabbas dole su zaga. Ya Zazzau ne na kuna zo gare kuma soya. SBSP Production taken mu wannan hakun ne. Asma'u Ali sunana na harga baiti na haka ne. SBSP Production al'umma mun yi ayari. Prince Ibrahim ne na kun san ni babu tankiya. Wajen rawa yau ni ne zarra al'umma ni ke tsumagiya. Awal maji gani lalle na gode Allah. SBS fim ne zan so ka jara gabar Allah. Gwamna ne mai waka ai kun san bani da illa. An karbe ni a cikin SBS lallai na gode Allah. SBSP Production al'umma mun yi ayari. Experience sunana ta gode wa Jalla. Tauraro na askar ina gode wa Allah. Gabashir Musa so bai so wani dan baiti zan feso. Godiya a gare kuma soya in za a yi wanka su da soso. So bai so ni ma na taso akan so bana waso so ban soyayya da yan soso soyayya ta rana. SBSP Production al'umma mun yi ayari. Rabi zango na zariya duk guji sunana. Kamfanin SBS sabo da maza jari na auna. Usman Kanto ma na zo da salon wakar zamani in yau baiti na a gare kuma soya na nai nuni. SBSP Production al'umma mun yi ayari. HTC nura ne masoyin ku. SBS mun dano. SBS so da kauna na baku. SBS mun dano. Isa daune na ku. SBS mun dano. Na zo ne in gaishe ku. SBS mun dano. SBSP Production al'umma mun yi ayari. Saddaunan waka na zan wake. Kun ji SBS. Ga masoya masu kallo ku bar yin leke. Kun ji SBS. Ne Shafi'u Rafa masoya na sannunku. Da ku nake yin alfahari masoya na gaishe ku. Salamu alaikum na yi sallama a gare ku. Mustapha na busa suna na gaisuwa nake a gare ku. SBSP Production al'umma mun yi ayari. SBS fim zariya gagara gasa. Kun ji SBS. Abdalla ne na ku ba majinsa. Kun ji SBS. Assalamu alaikum fito yin wasa. Kun ji SBS. Yin biya talatu wanda ba ta gasa. Kun ji SBS. Musa dan hajiya ne ni masoyin wasa. Kun ji Da SBS. kamfanin SBS ne gagara gasa. SBSP Production al'umma mun yi ayari. Assalamu alaikum na ku autan gwanja. Kun ji SBS. Mai yan matan zariya samsam baja. Kun ji SBS. Ni ji kalli wanda masoya na baja in ja. Na yi gaisuwa a gare ku mutan na ija da Abuja. Adam Flash Boy suna na waka ta na ja. Na zo in gaida masoya na SBS na gaishe ku. SBSP Production al'umma mun yi ayari. Hussein mazaje guzuri na yau na kunso. Kyallabin zan san warke juna duka bai ɗayin gaskiya. SBSP Production al'umma mun yi ayari. Alƙyabban mata ni ce baki furci abin faɗe. Rahama Zaria ku ji take na SBS lardin Zazzau. SBSP Production al'umma mun yi ayari. SBS Production al'umma mun yi ayari.
muka mai da juna babu wariya. It's so Sound Studio.